ya rasuli ina son ka, ni san ka ya shiga kalbina, ka tallafe ni ka saya ni ranar kiyama cikin ceto. Ya rasuli ina son ka, ni san ka ya shiga kalbina, ka tallafe ni ka saya ni ranar kiyama cikin ceto. Bismillah da sunanka ilahu zane farawa, gaban basira ya Allah bege nake san tsarawa, ga wanda bakar tamkarsa an biya gunnunawa, wanda babu kamarsa a duniya zuwa ranar ceto. Rabba kara salatinka ga ɗaha manzo zaɓinka, alihi da sahabbanka na ɗaha manzo mai sanka, rabbi da waliyanka da ma masoya tsarkaka, dan salatin da haka sa da nisa a cikin ceto. Ya rasuli ina son ka, ni san ka ya shiga kalbina, ka tallafe ni ka saya ni ranar kiyama cikin ceto. Assalamu alaika ya rasul da aminullah, da nurullahi kai ne ya kira da habibullah, mai gida na Khadija ta angon Aisha mafutahullah, ka yi riko da rasulu ranar lahira ka shigo ceto. Bayan dogon nazari na rasa me ke damuna, a duk halittun Allah na lura ba kamar samuradina, ƙaunarsa cikin raina ko za a zare ruhina, ina bidar alfarma a sanyo har kai cikin ceto. Ya rasuli ina son ka, ni san ka ya shiga kalbina, ka tallafe ni ka saya ni ranar kiyama cikin ceto. Zunubai na sun yi yawa Allahu kai yo yafewa, yan uwana ku yi afuwa gare ni wadda na sabawa, farin ciki tuni ya kare manzon mu ya yi fatinsa, duniya kuma ta yi duhu don babu hasken zatinsa. Ni na a cikin kunci rasul kai ne kamawa, habibi ya yi hijabi rayuwa ta za ta haskawa, kar ka bar ni da kai na farin ciki na zai yau karewa, so nake ka kira ni Madina don na zo mi ganawa. Ya rasuli ina son ka, ni san ka ya shiga kalbina, ka tallafe ni ka saya ni ranar kiyama cikin ceto. Sular biyan hijirarsa har waɗansu na yi markyara, dukan wuya ya jure ɗaha Mustapha abban Zahra, na tuno da abi lahabin gaɗa ya nuno kwara, mai gidan Jibrilu shi aka bai ma umarnin ceto. Ni wanda ya boye so gada bai halacci ba, wanda yake gyaran mai san shi bai yi mutunci ba, wanda yake buya a san shi bai yi dabara ba, ta hanzo zarerai yana kiran kuma kiran ba. Ya rasuli ina son ka, ni san ka ya shiga kalbina, ka tallafe ni ka saya ni ranar kiyama cikin ceto. Mun shige a cikin kunci ba mu yi riko da wasiyarsa, shi kaɗai Allah ya kira da abdu babban bawansa, nan na so zan hutar su karbe ta kasayata, sadini ne ya mi inuwa gare ka wadda yo bege. Ya rasuli ina son ka, ni san ka ya shiga kalbi.